Saurara duniyar ɗan auta TV. Manu Dabo. Manu Dabo. Ya gida? Yaya rayuwa? Yanzu dan Allah kana duniyar nan. Bakin kasuwar ma da muke haɗuwa da kai ka daina zuwa. Allah abubuwa ne suke yin yawa. Amma kuma ai ziyara tana daɗi. Ko Manu Dabo? Yana da daɗi. Yaya gida? Alhamdulillah. Yaya harkokin? Alhamdulillah. Yaya wannan rayuwa? Shi ne. Zama na Dabo. Ina gaya ma kai ba ƙaramin yaro ba ne. Wannan hular bai kama kai ba soja ba, kai ba ɗan sanda ba, kai ba ɗan jami'in tsaro ba. Kullum ka rinka maka wannan hula a kanka ba daidai ba ne. Don Allah ka nemi riga ta kirki ka dinga sawa. Ka samu hula. Ai daidai ne. Yanzu wannan hula ta daidai da kanka. Ai daidai ne malam da. To shi kenan. Ya rayuwa. Lafiya lawa. Ya gida. Alhamdulillah. Kullum mu ci gaba da addu'a. Allah ya fitar da mu daga cikin wannan halin da muke. Komai a ƙasar nan ya tsefe. Komai ya zama masifa. Komai yayi. Shinkafan nan, sumuntin nan da za ka gina gida yanzu an ninka kuɗinsa ninkin ba ninki. Kai yanzu komai tsadar rayuwa ya tashi. Ya labarin mutumin naka. Ai da na bashi a kofar gida. Wallahi kana kofar gida ko? Kofar gida. To wallahi kai ka san magana kuɗi na nake bin sa ko? Ka sani ko baka sani ba? Kai ka san mu'amalan mu da kuɗi ko? Ka san na bin sa wannan kuɗin ko? A gabanka kuma aka yi maganar nan ko? Alƙawari ne mai ɗauka tsakanina da shi saboda Allah. A gabanka. Ya ɗauki alƙawari da yawa amma har yanzu bawan Allah na je ba sai ya rinka wani haɗe rai yana wani timun magani. To yau ta faru ta ƙare in wa mai da ke sata. Wallahi a yau sai na karɓi kuɗina ko kuma duk wanda za a yi. Ba za a yi haka ba. Yanzu abin da zai kai haƙuri. Kazan yanzu shi rigima ba a san farkon yi ba ballan tsara a san ƙarshen shi. Ka yi haƙuri. Amma dai Ka yi haƙuri. Ka san daidai da shi kenan. Ba komai na daba, na gode. To shi ne nace ka yi haƙuri. Kuɗinka kana zaune kuɗinka zai zo. Ka yi haƙuri. Ku saurara duniyar ɗan auta TV. Sai ogan sai mai gida Allah ya lafiya sai mai gida sai oga sai oga ke so a yi ne oga lafiya dai oga ke so Bakarin nan fa ya ci wuta fa. Ba kuɗi. Yawwa. Don sama wuta ƙasa wuta don haka ku tashi ku je ku nemo mana kuɗi duk inda za a je a nemo ku tashi ku je ku nemo. Na gaya muku. Din garin nan shiru ne ke bura nake ansa kuma wanda ake rage muku za ku danyi babu don haka za ku tashi ku je ku fito ku je ku nemo kawo ni ma din ke bura nake ansa gaskiya ne haka za ta tashi sai mai gida yadda ga kai kana shan wuta ma bare mu da muke kasan ka yau fa wallahi oga sigarin nan ma da zan sha dan jike baki na dai ya dan turare ya dan ya banban da haka salam ko bare kuma a ce uwa uba yan maran nan ka sha ka ji kanka yi bangon kana kallon mutane cikin nutsuwa wallahi a hargitsi nake ganin mutane nemo kowa ana dan boku ni ma yana dan ragewa haka ne yawa ni ku je ku nemo mana duk inda kuɗi yake ku je ku nemo sai mai gida yadda ka ce ai haka za a yi mai gida ko yanzu tashi ku je ku nemo yadda ka ce haka za a yi kawo babu matsala mai gida wannan da ake yi ana babu kuma dama haka muke so mai gida ba wani abu yanzu za mu fita a normal ne ba matsala yadda ka ce ai haka za a yi mai gida kai kana hen kebura ina da mu mu ai kula ke muke hakke nan wallahi tallahi ba ragewa da zan yi babu sai mai babu oga tashi a jari
ce ba. Yawwa ga yadda na gaya maka kuɗi ga adadinsu. Abin da aka bani ga adadinsu. Iya kuɗi na abin da ma na sani naira miliyan 25 su aka kawo mu. Amma ragowar miliyan 50 ba a kawo su ba. Sai jiya na aka kawo. Mun ka haɗa nawa kenan. Miliyan 25 ne. Su ne a waje na. Jiya aka kawo miliyan 50. Haba da Allah. Kudin nan gaba ɗayan su na gaya ma miliyan 25 su ne a wajena. Ragowar naira miliyan 50 jiya aka kawo mun su gaba ɗaya. In ka haɗa ba miliyan 75 ba? Haka ne mana. Ni yanzu abin da zan sake bayarwa zan ɗau naira miliyan 50 a ciki. Kamar yadda na gaya ma zan turo maka. Miliyan 25 kuma tana nan a cikin akawun ɗina yanzu. Yara nake son in je in sallama wallahi ina da abubuwa da yawa a gabana. Akwai wanda na ba wa miliyan 30 ma jiya a cikin akawun ɗina. Kaga ba na son abin da ya rage zan iya fitarwa miliyan 20 ne kawai. Iya transaction ɗina na yau naira miliyan 50 zan iya fitarwa a akawun ɗina. Kaga bai kamata a ce ka ƙara min sai na ƙara ma wani abu ba. Naira miliyan 50 na bashi ɗazun nan da yamma. Da yamman nan mana kwarai kuwa yanzu 20 zan iya turo maka. Kaga 50 kenan. In ya so ragowar ko jiba haka sai in turo maka. Nawa ne kuɗin ne? Ba 140 ba ne? Aba ka zauna kana ta faman yaƙi akan miliyan 140. Yawwa haka ne. Na gode. Yawwa ka yi haƙuri. Za a turo ba matsala. Gobe duk za a turo gaba ɗaya. Wannan rago zan turo ma yau gaba ɗaya gobe sai in turo ma rago. To madalla na gode yawwa to kace me za a yi yanzu zancen gaskiya Alhaji bai kamata ba ka fito titi kana irin wannan maganar makudan kuɗi kana lissafin su kana ɗaga murya wannan zamanin a yanzu mutum fa ake kiwo ba dabba ba wallahi Alhaji mutum ake kiwo ba dabba ba wallahi mun ga da ile ku harkar ku ta ƙananan ma'aikata daban harkar mu ta 'yan siyasa harka muke da manyan kuɗi dole wanda zaka ba kuɗi sai ka gaya masa nawa ka fitar nawa ka kashe nawa ya rage dole sai ana wannan lissafin haka ne Alhaji ban kita haka ba abin da nake so da kai in zaka yi irin wannan kake a kanka ko a cikin gida ko a ofis amma ba akan titi ba ka isa kai wannan bayanan amma a rinka keɓe kai saboda harkar rayuwa fa ita ba harkar rayuwa fa komai yana son surrufa ka rinka lissafin wa'annan manyan kuɗaɗe akan titi gaskiya bai dace da ile abin da ka faɗa haka ne amma ni na riga na saba duk sabgata ta kuɗi a bayyana nake yin ta ɓaro-ɓaro wa zan ba a kuɗi wa ne nawa zan bashi kaza ya za a yi kaza na riga na saba saboda haka sai dai a hankali zan dan gwada an gani ko zan iya gyara amma dai sabga kuɗi ni yanzu yadda nake to so kake rika a hankali da hakuri Allah ba wani abu za a kiyaye amma dai yau ga Masaudu na ina zuwa Masaudu ya aka yi miliyan 5 ne na tura ma na sa ma tun da na sa ma ba kaka da madalla are cikon kudin aikin mu cikon kudin aikin mu nawa ne cikon kudin naira 15,000 yanzu abin da za a yi yanzu abin da yake waje na bai fi 3,000 ba canji da kaga na babba yaran nan da suka dauko min kaya haka kana da account ai Alhaji account din nawa ya dan samu matsala to in dai da hali dai ni ko in bika sai a karɓuwa masu POS to mu je karba to shi mu je sai in sa a cire mu Alhaji ne ba zan fama ba su da kirki wallahi shikenan da Allah ya rufa maka asiri ka dan samu wata dama ko mai kai baka daidai ba kana cewa kaza ba daidai ba wannan alhaji korafi wannan alhaji yau kaza go aba ina zan sa kaina ne to ya za a yi mai gida ai sai dai hakuri ka san lamari na mutane wallahi gajiya nake da surutu kana tare da mutane sai ka yi hakuri mai gida da rayuwar yanzu baka ga mutane sambatu suke ba
Da wannan kuma. Ranar fa wata ƙawata ta kira ni a waya wai ashe mijinta za ta kira ka wai ta danna min kira. La. Ina cewa hello wai au ke ce na ce eh wai ba ke zan kira ba na ce to ai shikenan. Daga maza har mata da sauki. Wallahi kowa a ruɗe yake. Dan saukin ma mu 'yan siyasa muna dan samun sauki tunda ana dan buga can a buga nan. Shine dai kawai saukin da za a samu amma in kika daga ta mutane wallahi kofar gida ma ba za ka fita. Wallahi ba za ka fita sai dai Allah ne ya kawo mana sauki. Wannan ya zo ya ce kaza wannan ya zo ya ce kaza kai kuma da kayi kaza a ce baka da kirki baka kyauta baka sadaka baka wane ko haba bacci ma wallahi wani sa'in sai rasa yadda zan bacci kiga dai da na shigo gidan nan da an ce fito da na shigo gidan nan da an mun waya wallahi sun ki ma barin mu zauna mu dan yi to baka samu lokacin iyalinka ba yanzu lokacin wa za ka samu san wani aure haka nan zan yi hakuri ke ma za ki ci gaba da yi har Allah ya kawo waraka kai wa wannan waye ko ka za ka shigo min gida kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wanne sha'anin lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi Allah ka ya dan Allah wayo dan Allah wayo Allah Me sana'arka? Ni? Siyasa nake yi, siyasa Ku saurara duniyar ɗan Auta TV. Auta TV. Salamu alaikum. Yaya? Nishaɗin kowa da Ahe kuna ciki. Ya gida. Albishirinki. Albishirinki. Kunnan ki nawa. kai kana da matsala ai ko ka aka yi me faru Baba. Ya saki baba. shine ka zo min da fara'a don walakanci wata yaushe za ka yi hankali wata baban ma tukun Baban mu mana. saki kuma Yi wallahi tana can. Kai ai ta ce wallahi ta ce. Inna lillahi wa inna ilaihi. Me nake ji haka? Babanmu. Wace irin kalma nake ji ana zance? Baba ne ya saki baba. wannan wai saki baban baban mu. aka yi fa kai inna lillahi Haba shi ko baba ya aka yi haka me dalili da me gidda girman ku da komai. Baka san wani abu ba. Asiri ne na Iban Kadu. na me Ciki na me Wallahi Da girman ku da komai. me gida ka tabbatar sakin aka yi Alƙur'ani yaro ai ba ƙarya. wannan din Warai kuwa. Wallahi yaro bai taɓa ƙarya ba. ni ban yadda Ai da abin da kika ji yaro ya faɗa ai da alamun gaskiya a ciki. Ka da tabbatar? to abinda ma ya haifar da abin. Isa kan matsalar ma ko lokacin ita umma har ga Allah sai ta kira wani ta ce ina za ka nace ba inda dan ta ce to me kake nace ba abin da nake wai labari aka ce ka zo ka bada ne Kaga da tsaye an ce ka zo ka wannan bada magana me ya faru haka kace daman farko wajen wannan wajen malamin malamin ne shigo gidan ya hada su faɗa ko me ita yaya ba za ta bari yaya magana da dole ne sai ka tambayi yaron nan ba hankali ne da shi akwai ba yadda za a je a sasanta sai a sulhunta da ya faru wani malami ne ni a ga yanzu daman a lokacin ta aike ni gurin sa da ta dole ne sai ka faɗa wai ba za ka wuce ka tafi ba to ke da Allah ki saurara mun da Allah ina neman hanyar bakin zaren da za a je a sulhunta iyayen mu sannan kina neman ki fata me abin sirri ni ba gidan mu bane iyayenki ba iyayena bane ko kin bambanta tsakanina da ke ne duk yaran da muka haifa shikenan yanzu kin au dama ko wani bambanci tsakanin ni da ke ba haka bane mai gida mutum mai hankali da shi ake magana to hanyar da za a sulhunta duk abin da ya faru so ake a sulhu hayar shi sulhu ne da wannan mahaukacin za a yi sulhu kai me ba riga mu shikenan sai umma ta kira ni da umma ta kira wani sai ta ce mini wai menene ne ina zan je sai na ce mata babu inda zan je ta ce na je makarantar na ce na je makarantar ta ce min na je makarantar shikenan sai me ya faru gurin malami ta aike ni na karɓo maganin mallaka wanda ke barbaɗawa babu abinci.
Dan annabi mai gida ka bari ya tafi. Yanzu mutane da girman su da komai. Da turare kuma wanda za a shafa masa akan fulo ina sansana za ta rika juya yi kamar tinkiya kai ma amma. A ba zance inna lillahi. Kace ni ma amma me lokacin dala ne mu shiru zo ka wallahi sai ya gaya in ban kife ki da mari ba shege nake ana zance ni ma amman na san me aka yi mun ba zan tsaya in ji ba amma dai bai gida ka san yaro yana da matsala ko ni ma ina da ita yau ina jin ka daina kallanta ka gaya min kai ma ka duba rigarka a cikin ka aka ce a yanko aljihunka aljihuri yawan riguna na yage suke da na dan duba na sai in ga an yanki malam aka kaiwa za a mallake ka kai ma mu gidan ma haka ake yi alquran ba ita da abu da kace ba ni ma har tsoro na kake ji wallahi buri yayi kama da mutum wallahi buri yayi kama da ai ba za haka ake ba a'a ga zahiri ake ta gata mahaukaci ne fa rigata guda 12 kowace ba wanda baki yanka ba za ki gaya mun zancen banza zancen wobi hada turare ko to ga shi hada turare ba hankali ne da shi ba kowa ya san bai da hankali ke da barin gaya miki ba dai sakata akai ba sakata akai to ni ma na sake ki wallahi na sake za mu koma gidanka wallahi yanzu na murna kake an wallahi kuwa daram ki tafi gidanku shikenan burin ka yawa kayan ki tafi gidanku dauko kayan ai ba za ka nake zo ya dauko kayan ai wallahi amma bai kamata ka mana haka tsakani da Allah wallahi an gama ka yarda da maganar wannan mahaukaci hab kai an dai saki babar ko to ita ma ga ta nan ku hada ku wallahi ban saku ba wallahi kin saku wallahi ban saku sai an ji an tantance kwakwalwarsa gidanki ne mahaukaci ne kuma nace gidanki ne saki kuma ma ban yadda ba to in shine mahaukaci ni ba mahaukaci bane kanin ki mahaukaci ke kuma mahaukaci ya kuje ku haɗa gaba ɗaya ku tafi amma ni ba mahaukaci ba ne kwarai kuwa dan ba mahaukaci ba ka goma a zan baka wallahi zan baka da a kashe ni garan baka ko nawa ne wallahi bandiyar baka goma bandiyar kai da ya isa ka dalla ni ma ba irin gidan ku wallahi da za ka bani ma 20 yana ga ma wasu abubuwa da yawa ya sun kaga tabbacin haukan kenan kaga ne tabbacin haukan kaga tabbacin haukan zo ka wuce ya isa na zo ka kashe min aure to wallahi ba inda zai wuce tunda ka kashe ai ke na sallame ki ko babu komai ki tafi gidanku shi ku akwai magana da zamu karasa san Allah mai gida ba inda zani ina nan ba inda zani ba inda zani rantsuwa kike da ba inda kana nufin an saki kwata ne a sake ni mu jera saki ƙarya ne nan ba inda zani nace sarki ƙarya ne zaman ƴaƴana zan yi oho ƴaƴanki guda nawa ne guda 3 na ban miki bai su gaba ɗaya ki guda 3 ne wallahi na ban miki da rarara kuma ba a gara aka sako mu guda 3 ne da rarara da kamulu koko da wannan da kamulu koko da jajjagar ko jajjagar ko kaga abban mun kamulin ku ɗebi ragowar duk ku gaba da su ba wanda za mu je an zubo mana abinci da rarara ya fi ci auta ya fi ci ya dinga zuba da wannan bakin na saki yayarka kai ma je ka bari je ga wa ki tafi ba inda za ni mai gida wallahi ina nan gidan zaman ƴaƴana ina nan gidan ko ina nan kina nan gidan ko ba inda za ni ina zuwa ƴaƴana nake ƴaƴana zan yi ba inda za ni kana zuwa ba inda za ni ina nan muje ba inda za ni muje ba inda za ni wallahi ba inda za ni wallahi ba inda za ni ina nan ba inda zan je Allah sai ki tafi ba inda za wallahi ni gidan ku zaki tafi ina nan au kina nan ina nan to ki kwana a nan wana nan a daki daki zan ba daki wallahi ba daki Allah ba daki wallahi ba to kan na shiga ina dai nan ko ban shiga daki ba ina nan ba inda zan je ina da ƴaƴa a gidan a ce in tafi ba inda zan na ban miki Kwashe su tas na ban miki. Ba inda za ni ina nan. Wallahi na ban miki. Wallahi ka gama ka fito ina na za ka je masallaci. Na kina fito din. Za ka je ma masallaci. Wallahi ba zan je ba yau. Ba za ka je ba yau. Wallahi yau a gida zan sallah ba zan je ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga ina zaman zamana yaron nan ya zo ya ja min bala'i. Ya kawo min labarin an saki umma ya zo ni ma nan ya kashe min auren. Mai gida don Allah ka fito. Wallahi ba zan fito ba.
To ka fito ina nan. Allah ya sa. Inda zai ina nan. Ku saurara duniyar ɗan auta TV. Wani irin dil ne? Kisan kai ne. Duk wani mai neman Ruma baya samun ta sai dai kawai ya tsince ta a bagas. A baya laifuffukan da take aikatawa kes ne tsakaninta da kawayenta, amma wannan hukuma ce. Me ya faru ake neman ta? Wallahi 'yan sanda ne. 'Yan sanda gidana? Me ya kawo 'yan sanda cikin gidana? Tunda nake a gidan nan ko a tarihi ban taba jin labarin 'yan sanda sun shigo gidan nan ba. Ki dauka wannan shine karo na farko da 'yan sanda suka zo. In aka yi wannan abun shine hankali na zai kwanta. Na dauka project din naka babba ne. Ashe dan karami ne haka. Akwai lauje cikin nadi. Duk abin da kika nuna mata nan gata kin zubar. Ina kawar ki Ruma samu. Ruma? Kwarai Ruma. Kisan kai ta. Tsara labari Musa Kyaure. Tabbas Ruma ta zo gidan nan, amma wallahi ban san Ruma ta yi kisan kai ba. Yanzu Ruma da ta bar nan ina ta tafi? Sawun keke ce, baka gane daga ina ta fito, baka gane ina za ta je, sai dai a inda ka ganta. Haka Ruma take, kuma wannan maganar da ta yi shi ya tabbatar min da cewa ta san Ruma sa'u. Ban bari ya fahimci cewa na ji maganar da yake ba har na fita. Duk da haka, na yi aiki kala iri daban-daban wanda suka fi naki hadari. Amma ni mai kawo matsala a cikin tawa. Wallahi ba abin da zan boye ma. To idan ba kai karshe ta ba waye? Ba na faɗa maka ka ƙara zuwa gidanmu ba? Ni ma faɗan haudin nan ne fa. Zan miki rashin hankali fa. Idan ana sallah ba a magana. Musamman maki da ake neman ruwa a jallo. Jira abin da zai biyo baya. Wato kai kwakwalwarka ba ta ɗauka ko? To ni zan koya ma kwakwalwarka yadda za ta gane. Shiryawa Hamza Dogo ɗan Dago tare da Garba Hassan Yamala. Ki sani da mace kike Sai da kwananka ya gare. Wanda ya bada umarni baban gida bangis ɗan marayan Ruma. Shirin Ruma zai fara zuwan muku ne duk ranar Litinin da misalin karfe 8 na dare a kan YouTube na Damuna TV. Ruma shiri mai dogon zango.